To da haka idan ya kawo ka nan gurin abinda zaka fara yi anan shine sai ka ce create your blog, sai ka danna wannan, sai ka danna create. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Wannan shine darasinmu na uku, ko mu ce shine darasinmu na uku. Da haka ba tare ɓata lokaci ba, a nan muka tsaya a cikin darasinmu na blog. Mun yi installing, ma'ana mun ɗaura template ɗinmu ga theme ɗin da muka ɗaura na template. Da haka za mu je mu gyara shi, mu yi editing ɗinsa. Da haka ba tare ɓata lokaci ba, za mu koma cikin shi asalin blog ɗinmu. Idan muka koma cikin asalin blog ɗinmu, abu na farko da za mu fara yi a nan, za mu je mu gyara shi wannan muka ce menus ɗin nan, da home, da features, da kaza kaza, ga su nan a nan gudun. Za mu zo mu yi creating namu. So na farko abin da mu fara creating a nan shine za mu zo mu gyara, mu fara creating pages. To a pages ɗin da za mu yi creating, za mu zo nan gurin, sai mu danna pages. Muka danna pages, gashi nan yayi ja, alamar yana pages, ga nan create new page. Mu lura nan gurin aka ce create new page, amma in muna nan gurin kaga nan kuma sai ka ce new post. To da haka pages za mu yi creating, ba posting za mu yi ba. So sai mu yi creating pages. To amma kafin mu yi creating pages ya kamata mu yi posting koda guda ɗaya ne. Bari mu yi posting guda ɗaya. Yadda za ka yi posting shine sai ka zo nan gurin, in ka zo kan posting ka danna, sai ka zo nan, gashi nan alamar wannan plus ɗin, sai ka danna shi. Idan ka danna shi zai kawo maka fuska kamar haka. Idan ya kawo maka fuska kamar haka, shine title ɗin. Menene title ɗin posting na farko? Sai mu ce gwajin posting na darasin, mu ce na darasin blogger. Mu ce daga ADK Sky Media TV. So wannan shine title ɗinmu, ma'ana shine wanda zai fito a sama. Da haka nan gurin kuma sai mu zo mu ce, sai mu je mu ɗauko mu yi rubutun da za mu yi. Duk rubutun da za mu yi sai mu zo mu yi rubutu a nan, kamar yadda kuke gani, gashi nan. A nan za ka ɗauka rubuta duk abin da kake so. To kafin mu goge, kafin mu yi rubutu, bari na yi bayani akan me, akan wannan, akan shi waɗannan abubuwan, waɗannan gaba ɗaya amfaninsu da aikinsu a wannan shi darasi namu na blog. So da haka abin da za mu yi a nan shine, nan na farko abin da za ka fara a nan shi ake cewa undo. Misali idan ba mun yi rubutu mun goge ba, sai mu danna nan. Kun ga rubutun ya dawo, wannan rubutun da muka yi muka goge. In muka ce redo, kuma ai mun goge shi, to mu sake goge shi. So ya sake goguwa. Wannan kuma idan ka yi rubutu a nan, in ka yi rubutu shine kana son rubutun wani font size kake so ya zama, kalar rubutun shin gashi nan Times Roman ne ko menene. Bari mu sake undo, rubutun mu ya dawo, sai mu danna, sai mu canja mar kalar rubutun. Amma sai kafin ka canja kalar rubutu sai ka yi highlighting, ma'ana sai ka yi abin nan gaba ɗaya. Sai ka zo ka ce to mun canja masa kalar rubutu kenan, kamar Microsoft Word ne shi ma nan mun canja kalar rubutun. In muka ga dama za mu ce, bari mu ce wannan mun canja masa kalar rubutu. To wannan shine yadda ake canja, amfaninsa shine canja kalar rubutu. Wannan kuma girman rubutu, in kana son ka mai da shi irin babban nan, sai ka ce large, ya koma babba. In kana largest sai ya koma babba can. Wannan shine amfaninsa. Wannan kuma shi ake cewa paragraph. Heading shi ma za ga amfaninsa, gashi nan. Shi ma daga kamar girman rubutun ne. Major heading, gashi nan ne, da sauransu. Nan kuma bold, idan misali in an ce bold, shi ake nufi da, misali yanzu wannan rubutun da muke gani ai a kumbure yake. So don haka idan muka yi highlighting, muka danna wannan, kun ga ya zama siriri. In ka sake highlighting, ma'ana ka sake, sai ka danna bold, shine amfaninsa. Wannan kuma italic, rubutunka zai zama zai kwanta, zai zama a kakkance. Wannan kuma underline, za mu sa rubutun
to da dai sauransu wannan da a hankali zaka in ka to wannan kuma gashi nan skate ne irin ma'ana ka kansale rubutun kenan gashi nan a tsakiya ka kansale shi. Shi kuma wannan da haka bari mu ciccire su gaba ɗaya waɗannan abubuwan da muka sa. Shi kuma wannan kalar rubutun namu da muke amfani da shi baƙi ne, to da haka yanzu ja za mu mai da shi, yanzu ya koma ja. So shi kuma wannan za mu gani in ya koma ja, bari mu ce to in ga bayan rubutun wannan shi bayan rubutu, wannan bayan rubutu, wannan kuma abin nan shi kuma rubutun gaba ɗayansa. So don haka bari mu goge bayan rubutun mu mai da shi fari. Sai ka yi highlighting, kafin duk abin da za ka yi ka tabbatar ka yi highlighting tukunna. So don haka ya koma fari. Nan kuma link ne, misali in akwai link kana son in an danna shi daga nan ya kai ka wani feji, sai ka danna nan sai ka ce to wani feji zai kai ka, ya kai ka ADK, bari mu ce ya kai ka adkskymedia.com, mu ce ya kai ka adkskymedia.com. Nan idan ka ce baka open new in new window, ma'ana window da kake amfani da shi, ma'ana misali yanzu idan ka ce in ka ce masa apply, to kawai akan nan in ka ce new window kuma zai kai ka new window, shine amfanin sa. Amma duk abin da ina shawara duk link din da aka sa ka dinga danna wannan sai kai applying. So da haka ga link nan ya zama link abin. So da haka mun posting za ku ga cewa link ne, mun danna shi zai kai mu adkskymedia tunda mun zaba. So da haka nan kuma photo ne, za ka yi inserting photo, za ka yi sa photo. Mu kaddara bari mu sa photon, sai ka zo inda kake son ka sa photon, bari mu saukar da link din ƙasa, sai mu zo nan mu ce photon mu muna so ya kasance a nan, sai mu ce upload from my computer. File, sai mu zaɓa, bari mu je mu duba ina hotuna suke. Ga hotuna a nan, ka zo nan kana son view ɗin, bari mu ce hotunan ya zama manya-manya. Mu ƙaddara mu ce wannan hoton za mu sa, to mu sa wannan. Idan ya hau sai ka danna nan, to kun ga hoton mu yadda ya kasance, ga hoto ya hau. To a shawara in za ka sa hoto sai ka danna nan a nan side ɗin, nan kuma in kana son za ka ɗaura hoton rubutu ne, ma'ana a ƙasar rubutu sai ka ce hoton gwaji kawai, ko sunan mai hoton, ko mu ce yana kallon tablet, mu ce yana kallon tablet, sunan hoton misali kenan. A ƙasan nan kenan in ka taɓa hoton zai baka, nan wajen rubutu za ka yi, nan ma za ka yi rubutu ne a gefe, nan kuma rubutun kake so ya zama a tsakiya ko a gefe ko a waye. Bari mu mai da shi koma gefe, amma bari mu koma ya koma tsakiya. So don haka nan setting ɗin za ka mai da hoton babba ne, ko to ina ba da shawara ka riƙa mai da shi a extra large haka. So shi ne daidai, gashi nan hoton ya zauna daidai, ya zama ya cika wurin. So don haka abin da za ka fara a nan, mun yi magana za mu yi posting, ga link ɗinmu nan. So nan gurin muka zo nan sai ka danna nan, sai ka ce ya koma center. Yawwa, nan photo, nan kuma bidiyo ne za ka yi uploading, nan kuma gashi nan irin insert ɗin nan ne, 'yan ƙanana irin na WhatsApp, gashi nan duk abin da za ka ɗaɗɗaura ma a kai. Misali in ka sa gashi nan hoton abin ya fito, bari mu sa wannan, mu sa wannan abin. So mun sassa wannan shine amfanin su. Shi kuma wannan, yawwa, shi kuma wannan hotonka, rubutunka zai zauna a center ko a alignment, duk wannan duk aikin su ɗaya. So ga waɗansu nan ma'anan za ka ƙaƙƙara. So duk dai aikin su ɗaya a taƙaice kenan. So don haka abin da zamu fara a nan shine bari mu je mu nemo content, bari mu je mu nemo rubutun da zamu yi mu zuba. Don haka bari mu ɗauko, bari mu je wannan darasi na shi wannan blog ɗin mu kwafo. Bari mu kwafo Pioneer wannan. Pioneer account, yadda ake buɗe account na Pioneer.
bari mu kwafo shi gaba ɗaya, mai copy, in muka kwafo sai mu koma cikin blog ɗinmu. To mun kwafo, yanzu me za mu yi? Sai mu zo mu zuba shi rubutun da muka yi anan, sai mu sauka ƙasa, sai mu pasting ga rubutun nan anan. So don haka idan muka lura nan gurin da muka ce a nan gurin sai ka yi highlighting, muka lura nan gurin wannan tare da ga nan ba tsayin su ɗaya ba, ɗaya ya fi ɗaya tsawo. A nan gurin in ka yi highlighting, ma'ana in ka yi ka nuna alamar su gaba ɗaya, sai ka zo ka danna nan justify. Kun gan shi nan gaba ɗaya, nan ma ya zama iri ɗaya, nan ma ya zama iri ɗaya. So in za ka yi posting yana da kyau ka yi haka. Sannan abu na biyu, a nan gurin bayan ka yi posting, ka yi rubutu kenan, ka gama rubutunka, idan ka zo za ka yi posting a nan, in ka zo za ka yi posting, to nan gurin level shine categories kenan, wani ɓangare ne. Muƙaddara a ɓangaren naka, a pejin naka kana da ɓangaren labarai, da ɓangaren nishaɗi, da ɓangaren wasanni, sai ka ce to muƙaddara labarai ne, sai ka ce labarai, labarai. Idan ka danna labarai, to zai je zauna a ƴan ɓangaren labarai ne, zai rika zama a ƴan ɓangaren labarai ne. So don haka nan gurin sai ka ce published, sai ka ce me confirm, na yi posting shine published, confirm. So don haka yanzu muna da posting kwaya ɗaya, abin da ya shafi ɓangaren posting kenan. Da haka wannan mun gama abin da ya shafi ɓangaren posting. Da haka bari mu kalli posting ɗinmu, ya posting ɗin zai kasance a cikin shi wannan blog ɗin. To ga posting ɗin da muka yi, mun riga mun posting kwaya ɗaya. So rubutu in muka danna shi, gashi nan za mu shiga mu kalla. So ga posting ɗin da muka yi, ga posting ɗin da muka yi nan. To idan ka sa ɓangaren labarai, so duka ɓangaren labarai za su riƙa zuwa nan gurin ɓangaren ne su zauna. Duk abin da ka sa a ɓangaren labarai gashi nan, wannan abin da muka sa a wajen posting mun sa labarai tag, mun yi tagging da labarai. So don haka a nan gurin shine ɓangaren labarai zai riƙa zama. Gashi nan. To nan gurin ɗazu in ban manta ba mun sa link a wajen link ɗin nan mun sa. Da haka mu danna mu gani link ɗinmu zai aiki ko ba zai yi ba. Mun ce kai mu ADK Sky Media. To kun ga gashi nan ya kai mu site ɗin ADK Sky Media, wannan link ɗin da muka yi amfani da shi. So da haka shi yadda ake sa link gashi nan mun yi magana, da kuma yadda ake posting, da kuma yadda ake bada category, ma'ana ɓangare a cikin posting. In Allah ya da a bidiyon gaba mun yi magana akan za mu yi creating pages da sauransu. Da haka mu haɗu a bidiyo na gaba. In baka yi subscribing, muna roƙonka da ka danna subscribe, sannan da Allah ka yi wa wannan bidiyo alamar like idan ya burge ka. In bai burge ka ma dai ka danna mana alamar like, domin hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa mu kawo har abin da zai burge ku. Wassalamu alaikum, mu haɗu a bidiyo na gaba.